Masu kallon mu barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci ta cikin tashar mu ta Kanawa Network. Sunana Sagir Awal Indabawa da zan gabatar da shirin labarin wasanni kamar yadda kuka saba ji ko kuma in ce kamar yadda kuka saba gani. Idan ba a manta ba, ana ci gaba da fafatawa a gasar Premier Najeriya. Haka zalika kuma ana fafatawa a Premier kasar Ingila wanda a makon da ya gabata aka yi wasannin da aka tsawaita su daga bisani kuma aka tafi gasar cin kofin zakar nahiyar Turai. To bari mu fara daga nan gida jihar Kano inda kungiyar kwallon kafa ta Kano Pilas ta tafi da wato kwaran jihar Ilorin ta fafata da kungiyar kwallon kafa ta Kwara. Inda kuma kungiyar kwallon kafa ta Kano Pilas ta yi rashin nasara da kwallaye guda biyu wanda hakan ya ba kungiyar kwallon kafa ta Kano Pilas damar komawa mataki na 6 da maki 42. Ya kuke kallon gasar a yanzu haka a wannan gasa ta Premier Najeriya kungiyar kwallon kafa ta Remo Stars ita ce ta farko wato da maki 54. Ya kuke kallon gasar kazalika kungiyar kwallon kafa ta Rivers United ita ce wato kungiyar da take biye mata da maki 46, sai kungiyar kwallon kafa ta Ikorodu da ke jihar Lagos da maki 44, sai kungiyar kwallon kafa wato ta Shooting Stars da maki 45, inda kungiyar kwallon kafa ta Enugu Rangers take biye mata wato ta biyar da maki 42 wanda take kankan da kungiyar kwallon kafa ta Kano Pilas. Ya kuke ganin idan kungiyar kwallon kafa ta Kano Pilas ta yi kokarin ƙara cin wasu ɗan su wasanni a nan gaba wani mataki za ta koma? To wannan kenan. A gasar Premier kasar Ingila an fafata wasanni a makon da ya gabata a ranar 9 ga wata inda kungiyar kwallon kafa ta Leicester City ta yi rashin nasara a hannun kungiyar kwallon kafa Chelsea da kwallo guda mai ban haushi a filin wasa na Chelsea. Sai dai ita ma kungiyar kwallon kafa ta Manchester United ta karɓi bakuncin kungiyar kwallon kafa ta Arsenal wanda aka yi canja rasu wato kunnen doki, wanda wannan wasa ya ba kungiyar kwallon kafa ta Liverpool da ke zama a mataki na 1 kungiyar da take biye mata ta zarar maki 16 bayan da Arsenal din ta canja rasu da kungiyar kwallon kafa ta Manchester United, wanda kuma magoya bayan kungiyar kwallon kafa ta Arsenal sun bayyana cewa wannan wasa bai yi musu daɗi ba, musamman yadda kungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal din ta je ta doke PSV Eindhoven da ke kasar Holland da ƙwallaye 7 a raga a gasar cin kofin zakar nahiyar Turai, bayan kuma da ta dawo kasar Ingila ta yi canjaras da kungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Ya kuke kallo cewar har yanzu wasu na ganin cewar kungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool kamar bata lashe wannan gasa ba, wanda a hannu guda kuma wasu ke ganin cewar babu shakka labudda kungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ko kuma in ce kungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta lashe wannan gasa ta Premier wato kasar Ingila da ake fafatawa. Bari mu ajiye wannan batu, za mu tattauna da ku masu kallo. Bari mu tsallaka a ci gaba da gasar cin kofin zakar nahiyar Turai da ake fafatawa. A makon da ya gabata, sanin kowa ne kungiyoyi da dama sun fito an fafata da su, musamman mun kalli kungiyar kwallon kafa ta Barcelona ta karba kuncin kungiyar kwallon kafa ta Benfica. Wannan wasa aka yi shi kungiyar kwallon kafa ta Barcelona ta sanya kwallo guda mai ban haushi a ragar kungiyar kwallon kafa ta Benfica tare kuma da karbar katin kora wanda dan wasa Kubasi ya karba. Ya kuke kallo gashi kuma an zo kungiyar kwallon kafa ta Barcelona ta zo ta karba kuncin kungiyar kwallon kafa ta Benfica a filin wasa na Camp Nou, wanda kungiyar kwallon kafa ta Barcelona ta yi nasarar zazzaga kwallaye har guda 3 a filin wannan wasa, wanda wasu na ganin cewar Benfica ba fa za a cinye su ta daɗi ba, sai gashi kungiyar kwallon kafa ta Barcelona ta same su cikin sauki ta kuma lallasa su da kwallaye 3-1. To irin haka ce ta faru a cikin wani wasa mai abin mamaki tsakanin kungiyar kwallon kafa ta Paris Saint-Germain waɗanda ake lakabi da PSG da kungiyar kwallon kafa ta Liverpool, wanda ake ganin cewar tuni kungiyar kwallon kafa ta Liverpool irin kokarin da take yi babu shakka za ta doke kungiyar kwallon kafa ta Paris Saint-Germain. Amma ko kun san menene abin mamaki, sai gashi kungiyar kwallon kafa ta Paris Saint-Germain ta yi kokari ta rama kwallon ta guda, bayan da ta rama kwallon ta guda haka alƙalin wasa ya ta kokarin ganin cewar wannan wasa ya daidaitu, amma daga bisani haka aka tashi wannan wasa aka kuma je bugun daga kai sai mai tsaron gida, wanda daga nan ne kungiyar kwallon kafa ta Paris Saint-Germain ta lallasa kungiyar kwallon kafa ta Liverpool a bugun daga kai sai mai tsaron gida, bayan da ita kungiyar kwallon kafa ta Paris Saint-Germain ta zira kwallaye guda 4 inda kungiyar kwallon kafa ta Liverpool kuma ta zira kwallaye guda 2. Ya kuke kallon wannan wasa? A yau ne za a fafata wasa tsakanin kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid da kungiyar kwallon kafa ta Atletico Madrid, wanda kuma babu shakka wannan wasa zai dauki hankalin magoya baya da iri daban-daban. Masu kallon mu muna dakon ku ci gaba da kasancewa da wato tashar mu ta Kanawa Network